A cikin wannan bidiyon na zan nuna muku menene DCA da kuma ya ake amfani da shi da kuma wane lokaci ya dace ku yi amfani da shi. Ya kamata ku san cewa ku yanzu sabon traders ne da kuke dab da shiga kasuwa. To ya za a yi ku kare kanku da dukkan wani abu da zai juya muku akan kasuwa wanda ba za ku iya gane menene shi ba in har ba ku san shi a yanzu ba. Idan ya zo muku lokacin da kuka shiga kasuwa za ku ga wannan abun ba muku training din shi ba kuma ya zo ya ba ku lost ko kuma ya zo ba ku sanya za ku yi amfani da shi ba. Kun fuskanta ko? DCA dollar cost average da yawan traders ba sa amfani da shi. In kaga traders ya yi amfani da shi tabbatar ta ƙure ni bayan da zai ta riga ta ƙure masa kuma baya son rabuwa da wannan token din saboda me ya yi amfani da bai yi amfani da stop loss ba ya masa wannan, amma kuma yan spot trading ne suke wannan amfani da shi. Yan future trade ba su fiye amfani da shi ba duba da yadda yan future suna yawan saka stop loss akan wannan dinsu. Yan spot ba kowa bane yake saka stop loss. Wannan DCA na holders ne. To zan ba ku token dama na muku alƙawari na holding, amma kuma zan trainer da ku ya ake nemo token na holding da kuma idan kun nemo sun ba ku matsala ya za a yi ku yi solving din matsala. To da farko zan muku practical akan Ethereum. Yanzu alal misali Ethereum ne kana so ka san menene DCA da kuma ya za ka yi amfani da shi akan wannan Ethereum din. Ma'ana lokacin da nan bari yauwa idan ka duba nan santan nan Ethereum yana dala 2000 ne. To nan kuma nawa ya dawo? Sai da ya dawo hannawa sai da ya dawo dala 1500. Kun fuskanta ba? To kai a daidai lokacin da Ethereum yana 2000 nan kana so ka sayi Ethereum guda ɗaya. Kun ga he ka saka 2000 sannan za ka sayi Ethereum guda ɗaya. Kun fuskanta ba? To kar ka saka 2000 idan holding fa za ka yi. Wannan lissafin da nake muku na masu holding ne. Kun gane ba? Kar ka sayi na duka 2000 a lokaci ɗaya. Idan dala 2000 ne a wallet ɗinka ka fara siyan na dala 1000 ai na dala 500. Idan ka sayi na dala 500 kaga kana da dala 1500 a ƙasa. Kun fuskanta ba? Kana da dala 1500 a ƙasa a cikin wallet ɗinka. Kana da ra'ayi ka sayi guda ɗaya ne Ethereum ɗin sai ka sayi kwata ma'ana na dala 500 kenan. Kun fuskanci abin da nake nufi ko? To kai burinka ya tashi ma'ana ya tashi ya zo maka dala 2500 ko kuma dala 3000. Tunda idan ya zo shi dala 2500 ko dala 3000 kaga dai still kai alhamdulillah kana cikin riba ba faduwa kake ciki ba. To sai aka samu sabani ka siye shi a dala 2000 sai ya rikito da kai ya rikito da kai ya rikito da kai da ya dawo da kai dala 1900 ai dala 1500. Kun ga wannan dalar ka 500 din nan da ka saka ta faɗi ka samu asara sosai. Kun fuskanta ba? Tunda daga dala 2000 ya rikito da dala 500 ai 1500. Kun ga asaran wanda ya sayi Ethereum guda ɗaya ya yi asaran dala 500. Kai da ka sayi kwata ka yi asaran kwatar abin da shi wancan ya yi asara. To kaga dai ba magana riba ake ba magana ta asara ake. To da ya sako ya to nan wajen dala 1500 a daidai wajen sai ya ƙara masa analysis. Ba wai haka kawai fa ake yin DCA ba, ka ƙara analysis kamar lokacin da ka yi analysis a daidai nan wajen ya nuna maka cewa zai tashi sai kuma aka samu matsala fundamental ya ɓata maka shi sai ya zo har ya zo dala 1500. To sai ka ƙara yin analysis lokacin da ya bugi wannan price line ɗin nan da ya zo ya buge shi da kasuwar da ta sako da ta buge shi ba koma yanzu ta je ba shine take nan wajen dala 1600. Kun fuskanta? To lokacin da ta zo santan nan din kai kuma za a ƙara masa wani analysis din a santan nan tunda ai analysis kai akan cewa zai tashi. Kun fuskanta ba? Da ka masa analysis akan cewa zai tashi sai kuma aka samu matsala sai ya faɗo zuwa nan wajen. To kana buƙatar me kasuwar ta koma sai ta taso ta dawo daga nan wajen ya ta taso ta dawo dala 2000 nan sannan kake da riba. Kun fuskanta ba? Sannan kake da riba. Ba shi kai ma za ka damu wallahi. Sannan kake da riba. Kun fuskanta ba? Tunda ai daga nan ka shige shi sai ya rikito sai ya dawo da kai nan. Kaga ko nan wajen ya dawo kana cikin asara, ko nan ya dawo kana cikin asara, ko nan ya dawo kana cikin asara, ko nan ya dawo sai ya dawo santar wajen da ka siye shi. Sannan fa kake cikin riba. Ai sannan fa ka dawo da kuɗinka. Sannan idan ya tsallake santar wajen da ka siye shi ne shine kake cikin riba. Amma idan ya dawo santan nan wajen ma kana kame da kuɗinka.
kuɗinka da kai asara, ma'ana wannan zubewar da yi da kai ya taso ya dawo ya zuwa ya ɗan tsallaka kaɗan. Kun fuskanta ba? To wannan shi ne. Yanzu abin da nake so in gaya muku nan, idan ya zo santan nan wajen bayan ka gama masa analysis ka duba zai tashi zai koma kenan. To sai ka ɗauko dala 500 a cikin wannan dala 1,500 ɗin da kai saving ɗinta sai ka sake sa masa. Kaga ka yi investing ɗin me? Dala 1,000. Tunda ai dala 2,000 ka so ka shiga da ita a santan nan sai ka saka dala 500 da ka sa ta faɗo da kai zuwa nan wajen sai ta baka asara. Kana buƙatar ta tashi ta dawo zuwa nan wajen saboda ta miyar maka da asara, kuma ka yi tunanin cewa ya za a yi ta tashi ta baka riba ko kuma ka fita da kuɗinka. Kaga ka yi jiran banza kenan. Wataƙila ma ta ɗauke ka tsawon watanni ko shekaru kafin ma ta dawo ma da kuɗin ka fara maganar riba. Domin ya kuɗinka ya dawo sannan ka fara maganar riba. To da ta zo santan nan wajen ɗin wannan price line ɗin kai a wajen da kai analysis sai ka ɗauko dala 500 sai ƙara mata. Kun ga wannan dala 500 ɗin ita a nan ka sa ta. Ita wacce racen ka sa ta ta duro da kai. Ita dala 500 ɗin nan kuma a nan ka sa ta. Kaga idan ta tashi da kai ko nan wajen ta zo da kai ko nan ta zo da kai daga dayan da ka siye ta, alal misali ka shige shi daga nan wajen sai ya tashi ya zo nan, kaga riba ce. Kaga riba ce kun fuskanta ba? Sai kuma ya tashi sai ya sake zuwa ya tsallaka nan, kaga riba ce. Kaga amma kuma wancan 500 ɗin naka fa bata fa mai da kuɗinta ba. Kaga tashi yake ta yi, amma waccan 500 ɗin naka ta farko kuɗin bai dawo ba. Kun fuskanta ba? Balantana ma ka fara magana ya za a iya gama wannan tashin har ya zo kan price ɗin da ka shiga har ya baka riba. Kun fuskanta ba? To abin da kake bukata a nan shine wannan dala 500 ɗin da ka saka daga nan ƙasa da take tashi to riba ma'ana wannan asarar taka da ka yi, shi wannan wanda ka saka daga nan ɗin tashin da yake yana miyar maka da asarar ka. Tashin da yake yana miyar maka lokacin da ya dawo nan wajen dala 500 ɗinka, to kun ga uwar kuɗinka wancan ta dawo. Shi kuma wannan da ya tashi fa riba ne. To wannan ribar kun ga ta maka making ɗin wannan ribar da kake so wannan idan ya dawo uwar kuɗin ya zama na cewa ya koma. Kun fuskanta ba? Uwar kuɗin ta dawo har an samu riba. To shi wannan da ya taso daga nan ƙasa ya taso ya zo santan nan ɗin, to shi ya maka making ɗin wannan ribar da wancan zai baka. Wanda ribar da kake nema na farkon nan ya baka, shi wannan ya riga ya baka. Ba zai ma ƙarisa dawowa har zuwa nan ba, ya gama miyar maka da kuɗin, ya miyar maka da kuɗin wannan. Alal misali wannan ya taso zai maka making ɗin kuɗin wannan. Sannan fa ko kaɗan wannan wanda ya yi asaran ya motsa, shi ma wannan ya motsa, to fa double riba kake ɗauka. Kun fuskanci abin da nake nufi? To shi ma akwai lokutan da ake yin sa wannan DCA din. Akwai lokacin da ake yin sa. Ma'ana idan kana so ka shiga kasuwa, kar ka shiga da complete. In har holding da ka yi ba a watsa masa duka abin da ake da shi. Kwata ake watsawa. Idan kasuwa ta yi sama alhamdulillah. Idan kuma ta yi ƙasa sai ka ɗan watsa mata wani, ka ƙara mata makamashi saboda ta yi sama da kai. Tana yiwa sama da kai wannan wanda ya baka asara na farko ɗin nan. Kun fuskanta ba? Zai maka making ɗin shi wannan wanda ka shiga na biyun zai maka making ɗin asaran da na farkon nan ya baka kafin wannan na biyun. Ma'ana kafin wannan na biyun ya gama zuwa nan wajen. Kun fuskanta ba? Zai maka making ɗin wannan asara ɗin. Wannan shine DCA. Sannan kuma yanda ake amfani da shi lokacin da price line ya zo ya buga, a lokacin kasuwa koma za ta yi. Za ka yi sabon analysis sai ka koma ya ta yi sama da kai. Wanda ya baka faduwa kuma wannan sabon yana tashi da kai yana miyar maka da asarar da wannan ya baka. Kun fuskanci yadda ake abin yake ko? To haka ake amfani da DCA. Ka dame ni wallahi. Bari in yanke bidiyon nan mara reply.